ka danna subscribing sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu haka akan harin lakurawa a jihar Sokoton Najeriya. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a wannan labarai namu. Wanda babu shakka kasancewa 'yan kwanakin nan jihohin Najeriya irin jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Katsina da kuma jihar Kaduna da kuma jihar Yobe da wasu daga cikinsu na fuskantar kalubale na hararen 'yan ta'adda 'yan bindiga, wasu kwa Boko Haram ne ko kuma in ce kungiyar ISWAP. Wanda babu shakka wasu na ganin cewa musamman jam'iyyun adawa da kuma talakan kasar na ganin gazawar gwamnatin APC da Bola Ahmed Tinubu da batun tsaro a kasar ta Najeriya, wanda a kodayaushe a wasu jihohin ke kara kamari. Duk da a kodayaushe gwamnatin Najeriya na bayyanar da cewa tana iya bakin kokarinta domin tabbatar da kyakkyawan tsaro, amma sai dai kawo har yanzu abin ya ci tara. Ga dai labaran mai sauraro domin ka ji abin da muke tafa da shi daga jihar ta Sokoton Najeriya. Lokacin da suka yi artabu da 'yan bindigar lakurawa, ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana. Wani matsaunin yankin da bai amince ba na sanar da sunan shi ya tabbatar min da faruwar lamarin na kai hare-haren a wannan yanki. A garin Adara inda suka harin sun kashe mutum ɗaya, a garin Humiyar Duci a nan sun kashe mutum biyu, kuma a garin Makalanji da kuma na karan battar karfe da tawakana a tsakanin mafarautan na Gambiza ta haɗin gwiwa ta maharautan yankin Tangaza da na Gwadabawa da kuma 'yan bindiga lakurawa a dajin Muhango. Daga ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto, mai magana da yawun rundunar ASP Ahmed Rufa'i ya tabbatar min shi ma da hakan tare da yin ƙarin bayani kamar haka. Akwai masu horata da suka fito daga ƙauyuka daban-daban na garin Gwadabawa, wannan sun haɗa da irin ƙauyuka Raka Birni, Rantan, Jadi, Kandabawa, Yarma da sauransu. To wanda tsanga sun mobilizing kansu sai suka haɗu nan garin Hurumi ɗin nan. Akwai dajin da ya ɗauka daga nan Tangaza har ya shiga Nijar. Tuttuna za su je su horauta. Sun san cewa akwai mutanen ga na Lakurawa cikin wannan dajin. To Allah ya sa sun shiga dai, Allah ya kawo musu wata jarabawa ta cewa Lakurawa ba su atakin ɗinsu. Sun ka dai ta ba ta wuta da su da masu harauta ɗin. To daga baya Allah ya sa dai mutum biyu daga cikin su masu harauta an kashe mutum biyu daga cikin su, ko mutum 11 sun bata a yayin da suke ba ta kashi. Sannan muka je muka kai ɗauki. Da sannan muka kai ta nan muka gani cewa tun da ƙauyuka da dama ne, to kowa ya yi accounting mutumin da sun ka tuhu da su. To ga akwai dalilin da zaka tana cewa mutum 11 sun mutu. To ga mu abun da mutum biyu ɗin da muka ce sun mutu ma waɗanda aka ga musu kenan. Sauran 11 kuma su sauran mutanen da suka zo sun bayyana da cewa mutanen su 11 ba su. Ta sai tunanina ne kawai da na yi, saboda alƙalan yawancin waɗannan alƙalan masu tsauran ra'ayi suna son su yi wa kowane ɗaya shari'a. Ku duba wannan abu, duk mutum ɗaya da yake ƙasar mu ba tare da izini ba da ya zo ta haramtacciyar hanya, haka na miliyoyin shari'o'i. Wannan abin haushi ne. Shi dai wannan gidan yari da farko an gina wajen ne a matsayin wani shingen tsaro na sojin ruwa, kuma aka sake gyara da gina shi a farkon karni na 20 a matsayin gidan yari na soji. A shekarun 1930 ya koma ƙarƙashin ikon ma'aikatar shari'a ta Amurka, inda ya zama gidan yari na tarayya. To a gaida Muhammad Anur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda wasu tsaffin 'yan siyasa a ƙasar ke bayyana fargaba kan alƙiblar siyasar ƙasar. Dr. Usman Bugaji, ɗaya daga cikin waɗanda suka samar da jam'iyyar APC, ya ce babu wata aƙida da ta rage a jam'iyyun siyasar Najeriya illa son kai. A hirarsa da Awwal Ahmad Janyau ya bayyana yadda yake kallon dalilan da biyar nan muna ciki, muna biye, muna ganin abin da muke gani. Waɗanda ake samu suna komawa yanzu ba wai kawai gwamnoni ba, ka dibi majalisa ta ƙasa. Inda da kwai adawa, duk waɗannan abubuwan da ake yi ana baragada iri-iri, amma ka ji tsit kamar da ɗaya rana babu adawa. Kai ka san
ba 'yan siyasa aka tara. Kamar hakan kuna bayyana fargaba ne na irin tsarin siyasar Najeriya? A'a, fargaba ai an daɗe ana yin sa. Fargaba farko shine ana yin gwamnati saboda ta kare tsaro, ta ba da tsaro ga jama'a kuma ta samu masu abinci da aikin yi. Wannan tuntuni gwamnatocin da aka yi shekara yanzu don 10 ɗin nan suka yi iris da irin wannan aikin. Idan ka zaɓi mutum ta kansa kawai yake ba ruwansu da al'ummar da ta ba nan ƙuri'a. To fargaban shine wannan wato yaudara da cuta da aka maida ita ce siyasa, to ƙasar tana gab da za ta durƙushe. An rasa aƙida ne kake gani ko kuwa me kake nufi? To ai dama tun da aka kafa jam'iyyun ba a gina su akan aƙida ba. Amma kana cikin waɗanda za a ce sun kafa ita jam'iyyar APC. A'a, ina ciki, amma tun da aka zo za a kafa muka so a gina wato harsashi wanda zai saman mata aƙida. Amma aka fi ƙarfinmu da ni da Chief Bisi a Kande. Mun sha wuya, mun ta fama a cikin APC. Menene muka ce kar a bari in an tashi cika mukamai 'yan siyasa su kawo yaransu su sanya a wurin. Tun yanzu a shirya ƙa'ida, saboda haka aka cika ta da 'yan sojan gona, ba abin suka sa gaba sai me za su samu. Kamar to hakan yasa kila ka zama ɗan kallo ka janye jikinka daga harkokin ita jam'iyyar? Kwarai, saboda ya fi mana mutunci. Ni ba zan shiga ai wannan baragada da kuma ka dibi irin masifar da suka yi shekara 8 suna mulki, yanzu 10. Babu wata matsalar ƙasa ɗaya da suka warware. To kamar ya za ka diba makomar ita adawa a Najeriya, ganin cewa kusan suna narkewa? Ai ba kama. Yanzu da APC da PDP ka gaya mani me bambancin. Ka shiga cikin majalisa wani abu ya taso, ka ga da 'yan PDP da 'yan APC wake da wani ra'ayi, duk ra'ayinsu ɗaya. Saboda haka idan ana son a ci gaba da demokaradiyya, duk wanda za a kawo, daga wanda zai rike mukamin jam'iyya da wanda zai takara, tilas ya zama da kwai mizani da za a auna halinsa, a auna kwarewarsa, a auna to dacewarsa ko cancantarsa akan wannan mukami. Idan babu wannan to babu jam'iyya, ban kaura za a yi. Irin wannan yayin za a kwaso a zo a cika, shikenan da ka kunna musu wuta shikenan a cana ɗaya duk sai ta kona su. Dr. Usman Bugaje kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To masu sauraro su daga cikin muhimman labaran da muka kawo kenan. Wani idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana lakin a ƙasar bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.